Watan abin da yake faruwa ka sani. Ina jin ka. Kai. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Amin dan arzikin annabi. Watan rara da kake gani. Ciyawar rara uban tafiya. Da sun yi mai yawa. Uban tafiya zaka ce. Ita wannan hasadar ita ce ta sa zaka ga komai nasa sai ƙara hauhawa yake. Dama kai ma duk wanda ake wasa da garin nan adole ya dagu. Allah yana ƙara ɗaukaka. Ko zai dagu. Allah yana ƙara daraja. Bayan da Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum salam. Annabi an kalmar shahada. Kwana biyu. to ka zo a daidai kasuwa a daidai ya tak minti daya. Na'am. Wata abin da nake so yanzu ka yi min guda ɗaya ne. Na'am. Wanda za ka wanke min zuciya ta abin da yake damuna ka wanke min bakin cikin da yake damuna. Dauda ka hutu rara Madugu uban tafiya. Ya san shi kai. Barai kuwa. Mawaka sarkin mawaka na Najeriya kai gaba ɗaya ma sarkin mawaka na duniya ba ma iya jihar Kano ba. Gaskiya ne. Baya goya marayu. Gaskiya ne. Hafi ƴan kanan ma. Yo Allah na. Kai dai faɗi me yake so amma ne tukuna. Waƙe min shi. To abin ne ma ya samu. Wallahi Allah da huwa ake da ya ne daura agogor daura angwar dauro wando ne ta duje sai ta dauro na daura Allah ta iya mana Allah gyara mana ba irin gyaran sama gajiya ba in tambaye ka shi ba ka hutu rana kashin da kan Allah ne ba da kan mutane ba duk wani jami'a ta waga to shi ne ma dubu uban tafiya kuma duk uban da yana rana jirgin sama ya yi lodi kan ka ta kauce hada dan gwangwan sun yi lodi yan tufa sun yi lodi yan keke sun yi lodi yan mulawa sun yi lodi yan mata sun yi lodi yan jafa sun yi lodi ka san jirgin Chicago duk wanda ya rana rana ka san jirgin Chicago wancan mutum da shi ne faɗin duniya wallahi to garan ya ake wa kusa kai haba ko da wannan wanda kai adalan ma wani abu Allah mutum Allah ya yi masa miƙa ya kaga daga fita ta ita na samu wallahi ita na yanku a wani guri amma ina ta kai wannan ka bani to in tambaye ka hamsin ka bani duk wanda zai rana ka ga farashin tsoho wata ƴar manna mai kafin talauci tsaya ungo ka bani wannan na baka waya durin wannan rigida haron bai ma gaba ka ta wallahi Allah ai akan rarara ba ka bani wannan albarkacin rana don tambaye ka duk wanda zai rana wallahi Allah ka san jirgin Chicago wancan da kan da shi ne fatan durin gosa wannan haka wallahi Allah kana kai da mun ofisa to bala da ke mu kana ji da shi farara ya wuce ya gara wuce ya wuce sannan tsayarsa kaga kyautan gida shi ne kyautan mota shi ne kyautan mota shi ne kyautar aure shi ne kyautan babur shi ne to in ga ma duk wajen Najeriya ban taba ganin mutumin da yake alheri irin wannan bawon Allah ba to wallahi Allah in tambaye ka shi farara da san Allah ne ba da san mutane ba kuma duk wanda ya ce man no to wallahi a nonon uwarsa duk wanda ya ce wa rana kuma abu da ai kun san rana ma dubu ba da wallahi Allah amma da komai wallahi a gaskiya ne amma ya mai kowa da kowa Allah ubangiji ya saka rawan sarkin hada to saka rawan sarkin garin mu saka rawan sarkin garin mu ka ba kin ya kuka a lore kamar duk wanda zai na uwarana ya ga auren uwarsa wannan haka yake wallahi duk wanda zai na rana ya ga rawan auren uwarsa muna injuya ni ma injuya kaga wannan faɗin jirgin nan duk wanda zai rana shine faɗin nonon uwarsa wallahi Allah gaskiya Allah ya maka albarka mun dan ya ka ji dadin wannan waka gaskiya Allah ya maka albarka ka san shi rana ka san rana mun dan iyaka na abu kan ma'aifin Allah ji karabi na tulumbu ikon Allah duk wanda ya ce mar shi ba wurin gama asuwaji jagaba shine gaba to in tambaye ka duk wanda ya da rana shi fa malami ne ko malami bayan malami kuma almajiri ne ga sanin arabi ga sanin boko ga su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gane ko ga kun ba na ba hannun dama hannunsa wato da ke cewa da shige
la ilaha illallah baban ce da ikon Allah na rara ikon Allah shi ma mutumin arziki ne wallahi tallahi ga abale ga kana ba ga rakata kaf ga kai sarki abin da jami'a ai mata ruwa ne shadda ga halan wa wallahi Allah ai ga kun ce ba da ya Aisha Humaira ta hadin damar mata suna suka tara wallahi wannan ta da banke wannan da Allah wannan ina yake ne bakan da yake ba ai kana zuwa ka hutu to kana zuwa ka hutu kana shiga ka hutu ba inda zaka fara gani shi kofar gidan wai office din sa a garin Kano nan zaka ga garin Kano ka je zuru kana zuwa zuru gidan dan Asabe to bara duk da zaka je kai ma ka zo mu je billahi ba ga mu je mun dawo